Accordingly, I hereby sentence Mariam Sanda to death by hanging until she dies. This I have done, believing that But you know she can't compose herself when you go there. I don't know why it's obvious that once she sees this one, she won't get transport. There's no emotion yet. The man will just face it. Fuck off! You can't shut up! zo mu yi bayanin sannan gaba in dangantakar zance ta zo a cikin hadisi, amma yanzu abin da yake da alaka kisa na ganganci, ka ɗauki abin da yana kisa ka kashe mutum da shi, to wannan hukuncin da yake biyo baya guda uku ne. Abu na farko shine a kama ka a kashe ka. Idan waliyan waɗanda aka kashe sun ce a'a ba ma buƙatar a kashe shi, sai a tambaye su to me kuke nufi, to nan suna da dama na abu guda biyu, ko su ce ya biya mu diya, to sai a kallafa masa diya. An gane ko? Diya kuma shine biyar raƙumi 100, ko ba haka ba? To idan kuma suka ga dama su ce a'a mun yafe maka, wato ko a kama shi a kashe, ko kuma ya biya diya, ko kuma me yafewa. Duka da abin da ya shafi diya, da abin da ya shafi kisa, da abin da ya shafi a yafe, ba mai ikonsa, ko gwamnati ba ta da iko, sai waliyan auliya'ud dami kenan, auliya'ul maktul. wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe masa dan uwa, aka kashe masa uba, aka kashe masa da, aka kashe masa kaza, ba yana da bin jininsa ba kenan? Ja'alna li waliyhi sultanan, Allah ce waliyin wanda aka kashe din mun ba shi dama nan shi ma ya nemi a kashe wancan, ko ya karbi diya, ko ya ce ya yafi. Dama tana hannun shi, ba ta hannun gwamnati ko kotu, ba ta hannun ko da ministan shari'a, tana hannun wannan, ba ta hannun ko shugaban kasa. Dan shugaban kasa ba waliyin dami bane ba. An gane ko? Faqad ja'alna li waliyhi, kaga shari'a musulunci da adalci. In suka ce a ba mu diya shikenan, in suka yi rigima, wani ya ce a ba mu diya, wani ya ce ni ban yadda ba a kashe shi, to diya za a biya. Kaga hikimar musulunci, dan ka gane shari'ar musulunci ba wai kishirwar jinin mutane take ba. In su 10 ne ƴaƴan da aka kashe musu uba, guda 8 9 suka ce a kashe shi, ɗaya ya ce ni ban yadda ba diya za a biya, sai a